white discoloration shine fata ta canja, jikin mace a ɓaci, amma fuskar ta garau, hannun ta garau, kafar ta garau. Wannan abu ne mai sauki wanda za a iya bin matakin da za a samu ingancin lafiya. Ɗauko al'adar da ta gabata ta da, banda wato kama ruwa da ake sa mata su yi da lalle, kwaba shi ake a yi musu wankan lalle da shi, an manta mai Allah ya ajiye a jikinsa. Da haka shi lalle da kake gani duk wata ƙwayar cuta a jikin ya mace, internal and external, ciki da waje, malam Allah subhanahu wa ta'ala fitar da ita yake, kone ta yake. Akan fara ɗaukan mataki wata 2 kafin a yi aure a da. Yanzu ana yi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.